A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa wani matashi idonsa ya raina fata sakamakon gurfanar da shi da aka yi a gaban kotun shari'a bisa zarginsa da laifin cin zarafin wata baiwar Allah. Kamar yadda shi ma wani matashin ya gurfana ne a gaban kotu bisa laifin gududdufe wani bawan Allah da icce a gadon bayansa. Za kuma ku ji mu dauke da rahoto na musamman dangane da zafin kishi. Waɗannan da ma wasu labarai da rahotanni na nan tafe ta cikin shirin zare da abawa na wannan rana. Sai ku biyo mu don jin yadda za ta kasance. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muktar ɗahiru Rigachiku ne ke sake yi maku cikakkiyar sallama irin ta addinin Islama ta cikin wani sabon shirin zare da abawa na wannan lokaci. Shirin da bisa al'ada kan yi safa kuma ya hada da marwa wajen ganin ya tuttulo muku daɗaɗɗen labarai da rahotannin abubuwan ban al'ajabi da na ban tausayi da ke faruwa a doron duniyar nan ta wahabu. Musamman ma labaran da suke da jibi da rayuwar ɗan uwa man talaka mai rangwamen gata. Dama kuma domin su ake yi. Turka-turka da kai ruwa rana abu ne da ya daɗe yana faruwa. Musamman ma a tsakanin masu gidan haya da kuma waɗanda suke hayar a gidansa. Wani lokaci za ka ga rigima ce ke barkewa a tsakanin 'ya'yan mai gida da na 'yan haya, idan zaman ya haɗa su a gida ɗaya. A wani lokacin kuma jinkiri ko ƙin biyan kuɗin haya a kan lokaci ke haifar da rigima. Kamar yadda a nan ma wata sato kasa katsi ce ta ɓarke a tsakanin wani ɗan haya da kuma mai gidan da ake hayar, lamarin da ya kai ga musayar kalamai. Ga dai Abdulmajid Habib Isa tukuntawa ɗauke da ci gaban wannan rahoto. Da fara dai wannan turka-turkar ta faru ne tsakanin wani magidanci wanda ake kira da suna na Mado, wanda yake haya a gidan wani bawan Allah mai suna Jamilu, wanda yake zaune a unguwar Gayawa da ke cikin karamar hukumar Nasarawa, wanda kuma a cewar mai gidan Jamilu ya lasafta wasu tarin laifuffuka wanda suke zargin na Mado yana aikatawa. Daga cikin su kuma sun hada da rashin biyan kuɗin haya akan lokaci daga bangaren wanda yake ciki, tare kuma da ya musu wata ɗabi'a wacce a cewar su hakan bai dace ba samsam da al'adar malam Bahaushe, ta yadda a dukkanin sanda da dare yayi wannan magidanci mai suna na Mado zai dauko kayan shimfidarsa ya kuma baje a tsakar gidan da yake hayar. Kuma kasancewar ba shi kadai ne yake haya a wannan gida ba, akwai tarin sauran iyalai wanda suke zaune a gidan. Hakan ce ta sanya mamallakin gidan wanda ake kira da suna Jamilu ya ga cewar ba za ta sabu ba wa bindiga a ruwa, inda ya tsaya kai da fata ya kuma ce lallai sai na Mado ya tashi ya ba masa gidansa, alabashi ya je ya nemi wani gurin. Kuma ana cikin wannan turka-turka ne sai wasu daga cikin masu faɗa a ji na wannan yanki nasu tare kuma da al'umma da suka kawo jiki wannan guri sanda ake wannan takaddama, inda suka nemi alfarma ga mai wannan gida domin ya ba su dama su ma su gwada tasu sa'ar ta bangaren gudanar da sulhu dangane da wannan dambarwa. Hakan kuma aka yi, inda aka ba su dama domin su gudanar da sulhu, inda aka ce a koma gida a zauna, alabashi a haɗu zuwa ɗan wani lokaci kaɗan domin a gano inda gizo yake sakar. Kuma kasancewar filin zare da abawa ya kasance a wannan waje, ya samu jin ta bakin wanda ake wannan turka-turka domin sa, wanda ake kira da suna na Mado. Shin ko menene ya haifar da wannan saɓani a tsakaninsa da wanda yake haya a gidansa? Ga kuma yadda muka yi da shi. Ni ba wani tsakani na da shi, yana samun matasa suna magana, shi mai gidan yana da matsalar wai lallai ilalla mai gida shi ya in tashi daga wannan daki ba shi wannan daki ya saka wancan a ciki. Hau matata tana samun suna magana da shi a waje, har aka nemi auren zai mutu yana magana cewa na yi mata sake uku. Ni ba zan ƙara zuwa gidan ba yau a kwana uku ma ban kwana ma a gidan ba, yau kwana na uku. Kuma shi ne kawai ina zaune a kwana da ba sai ya kirawo ne a'a karka da in kwashe kayana, an yi min adalci inda dai aure ne ba wani magana saki uku ko saki ɗaya ne ana komawa. Kuma na ce na komar da ita a lokacin da aka yi rigima aka yi sakin, na ce na mai da ita ko minti biyar ba a to kuma yanzu aka kore ni daga gidan yau ba kwana na uku ban kwana a gidan ba. Haka kuma mun yi kokarin jin ta bakin shi ma wanda ake abin domin sa, wato dai mai gidan, to amma ya shaida mana ba zai magana da mu ba, inda ya ja bakin sa yayi gum. Kuma mu ma din anan za mu tsaya mu kuma ce Allah ubangiji shi kawo daidaito da fahimtar juna, Allahumma amin. To Allah shi kyauta ya kuma kawo ƙarshen wannan balahira.